tare. Talakawa na ta kuka wai yaushe za a share. Nayyo kira ku tausaya dukkan ku shugabanni. Najeriya kasar mu ce mu yo zama a tare. Najeriya kasar mu ce mu yunkura a tare. Mu daina zage-zage kai. Najeriya kasar mu ce ku zo mu haɗa kanmu. Ya al'ummar kasar mu zan yo kira gare mu. Kuma daina zage-zage zuwa ga shugabanni. Domin ko